Ina ma abota kallon fina-finan Indiya Hausa. Wannan fim wato ɗaurin sarƙa ya ƙaraso shagon mu na Telegram. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu a Telegram ta wannan lambar wayar da muka ɗora. Insha Allah za ka same mu kuma za ka samu sauran ƙarin bayani a gurin mu. Muna tura fina-finan mu a cikin farashi mai sauƙi. Kawai abin da za ka yi in dai kana buƙata shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar wayar domin sauran samun ƙarin bayani a gurin mu. Wannan fim mai suna ɗaurin sarƙa domin dama gaskiya na san kuna jiran fitowar shi to yau dai Allah yayi ya ƙaraso shagon mu na Telegram. Kawai dai abin da za ka yi shine in kana buƙata ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar wayar insha Allah za ka same mu. Domin wannan fim ya samu ingantaccen fassara da kamfanin Sultan Film Factory. Sa'annan ba iya wa'innan muka tsaya ba in dai har fim ne Indiya Hausa fassara na kowane kamfani in kana buƙata kawai ka tuntuɓe mu insha Allah za ka same shi a gurin mu. Sannan in dai ka haɗu da wannan bidiyo namu ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabo zai isa gare ku sannan ya isa ga sauran mabuƙata. Mun gode mana zuwan jiran ku sai mun je ku.